A lokacin da ka ga yaronka yana karatu tukuru domin ya ci jarabawansa, sai kana so ka ba wani labari ka ce mishi kai ai yaro na yayi karatu tukuru domin ya ci jarabawan shi. Da turanci idan kana so ka faɗa haka ya za ka yi? Ko kuma kana so ka ce ai mun je gidan zoo Sunday da ya wuce, da turanci ya za ka ce? Ko kuma kana so ka ba wani labari akan cewa ai mutanen nan su da su yi tafiya zuwa wani gari sati mai zuwa, da turanci ya za ka faɗa? To idan kana so ka faɗa wa'innan turanci gaba ɗaya, to sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe, domin wannan bidiyon naka ne. Don haka kar kuma ka manta ka like wannan bidiyon, ka taya mu share kuma ka following wannan page. He studies hard to pass his exams. Kamar yaron ka kenan kaga yana karatu, sai ka ce he studies hard to pass his exams. Gaskiya yayi karatu tukuru domin ya ci jarabawansa. He studies hard to pass his exams. Yayi karatu tukuru domin ya ci jarabawansa. We visited the zoo last Sunday. Mun ziyarci zoo, wannan gidan da yake cike da namomin daji, saboda jin daɗi a zo aka kalle su a Sunday da ya gabata, ma'ana satin da ya gabata, Sunday da ya gabata. They will travel to Lagos next week. They will travel to Lagos next week. Za su yi tafiya zuwa Lagos a sati mai zuwa. Za su yi tafiya zuwa Lagos a sati mai zuwa. I wake up early in the morning. Na tashi akan lokaci da safe. Idan abin da aka ce mishi early shine abin da aka yi shi akan lokaci. Kalma na early yana nufin kalma abun da aka yi shi akan lokaci. Don haka I wake up early in the morning. Na tashi akan lokaci yau din nan da safe. Wannan shine zauren mu koyi turanci gaba daya. Ni kuma dan uwa Aliyu Rilwan wanda ke kara mana turanci a yau da kullum. Muna da bukatan ka liking wannan video, sa'an nan ka siya mu sharing kuma ka following wannan page saboda samun content na koyon turanci a kyauta ba tare da kudin ka ba. Sai mun ganku, sai mun sake haduwa a karatu na gaba. Barka.